Wannan sai ta je makewar ido 70. Mun shirya, mun daina faɗa. Yo to in ka haɗa kaga ai da damuwa shi din ne zai haɗa gaskiya dai an samu matsala an wallahi tana haɗa damuwa ce ba zai fashe ba ko dan samu in yanzu suka bashi now rolling action sai ya sa mallan kiɗa mutum zo a bari ya dawo bari ya dawo ta nake muka yi ba da ki je makaranta ba ko da aka yi ba ku dai wai na san ka komai sai dai ka je kai munafurci mallan ya zani ka ga nan duk ka tsama ne ya zai ya kana mallan aka kwantar da mu ka wuce mallan mallan aka kwantar da mu sake mallan sake action dai garan jiya nan kaza mallan aka kwantar da mu aka jirge mu ina biki ne kai mutumin banza ne kai ya sai ba ba ya zo ba yana duka mallan da sai mana ka zo mana da mu da ya sa yi su da ke karki biya kudi laraba kuma kin zo kina tax laraba to yanzu ya haka mutumi na ai muna tare an kama bata kin yaya ne zai sama na shi ba baya mun san ba kamala ni ma ba wani so kin ga dan Allah ko mutane shi ba dan Allah yanzu me kake so a yi saboda mu dama banza muke nema da raina hankali mala amarya nama da naman kaza mu kuma ya sai mu je mu fara naman kaza malam kasa na naman kaza ne bai shirya ma naman kaza kai dakata maganin nan wanda ke sa gudawa shi za mu zuba mata shi ta jeren giya bayi maganin kaji za ta sai ta shiga ban ɗaki kale a ga lokacin ka yadda za a yi zawayi cikin ta zai lalace ina oke gahi nan a gida ki ne kina yi ma wallahi kai da muka za mu yi kara yadda zai shiga so dari uku a rana Allah ko mutane shi sa shi kina ma kaza ma ko kasi baya bari ban ya zo mi olon mu ne yana zuwa ko kai da kafa baya bari mana Musa kana ji ka shiga sai mutum yi gaba a daina bulma ba yi gaba je ka ba matsalar ka kenan je ka baccin kaddara ma me ya kawo da ya rage makaranta ba arne ba ne wane ne hanya